saboda haka idan muka koma muka yi la'akarci wannan riwaya din tasu ta zanga-zangar lahira, zamu iya fahimtan cewa ulul azam minar rusul ma ba sa ceto. To ina wa ga Abubakar dan Kuhafa, ta ina zai iya ceton wani? Wannan kenan. Nan malam sai ke cewa wa ba'da ma taqaddama naqul, bayan abin da ya gabata zamu iya cewa law faradna sihhata hadhihi riwaya, da mu kaddara ingancin wannan riwaya, ani riwaya waladani Abubakar marrataini, riwayan cewa Abubakar ya haife ni karo biyu, wa qad arabta annaha ghayru sahiha, lalle ka san wannan riwaya ba ingantatta bace, jazman yanke, lakin fardul mahal laysa bi mahal, kaddara abin da ke korare ba abin da bai yiwa bane. Wa kaza law saha intisabul imam alayhi salam, haka da a kaddara ya inganta a nasaba imam alayhi salam ila abi bakarin min jihati ummihi, zuwa ga Abubakar ta bangaren uwarsa, wa qad taqaddama ma yujabu ar-raib fi zalika, ce kuma abin da ke kawo shakka a haka a baya mun ambace sa. Na'am, law saha zalika kullu, da duk wannan ya inganta, fala budda min hamliha ala anna wal islam arada bayanul amr alwaqi, yana nuhin ne akan bayani na al'amari abke, rubbama li ajli dafi sharri an du'afa shi'atihi, yana yiwa yayi bayanin ne dan ya tunkuɗe sharri daga raunanan shi'ansa. Akwai riwayoyi wa'anda a imma suke isdari suke faɗa saboda me, dan tunkuɗe darar ga shi'ansu, suna zuwa da wasu riwayoyi a mahallin taqiya, wannan a cikin kaddar abin da bai yiwa. Riwayan gaba ɗaya asasan ƙarya ne, ba ta da asili, har a duniyan sunna da ifiyar riwaya ce. To yace yana iya yiwa ya zama imam ya faɗi irin wannan ne ta babin me, tunkuɗe illa ko cutarwa daga shi'ansa. Muna iya bada misali ga irin wannan riwaya wadda imam ya yi ta haƙƙi akan dangane da Abubakar da Umar, amma ya yi ta ne don ya tunkuɗe me, wani illa ko kuma sharri ga shi'ansa. Mu koma wannan littafi mai suna Murshidul Khawas, wanda a wannan littafi na Muhammad ibn Hassan At-Tusi, a shafin takarda juz'i na ɗaya, shafin takarda na 93, za mu bada misali akan irin wa'innan riwayoyin, wadda riwaya ce wadda take kunshe da tauriya. Akwai lokacin da aka tambayi Imamu Jafaru Sadiq salamullahi alaihi a majalis in khalifa, yana a majalisi na khalifa din a daula Abbasiya, sai aka tambayi imam akan shekhaini, ma'ana matsayinsa da ra'ayinsa akan Abubakar da Umar. Faqal, sai ya ce huma imamani adilani qasitani kana ala alhaq famata alayhi alayhimur rahmatullahi yawm alqiyama. Da aka tambayi imam me zaka ce akan Abubakar da Umar, sai ya ce sun kasance imamai biyu adilai biyu adilai biyu, duk a ma'ana na tauriya mutabadir ila zihin, haka zai baka imamai adilai, kana ala alhaq sun zamo akan gaskiya, famata alaihi suka mutu akan akanta, alaihi man rahmatullah akan su rahmar Allah ranan kiyama. Haka Imamu Jafar Sadiq alaihi salamu ya faɗa. Fastahasanahu al-khalifa, sai khalifa ya kyautata wannan magana. Walamma raja ila manzilihi, da imam ya koma gidansa, sa'alahu ba'adu shi'atihi, sashen shi suka tambaye sa an tafsir hadha al-kalam, sun sa akwai lauje cikin nadi, ba haka dai faɗe ta ba, dole akwai lauje cikin nadi, kamar da imma ke cewa marwayta da yawa ne masu kiyayewa yan kadan ne, dole wannan hadisi yana da diraya, ba wai mujaddadin ka ruwaice shi haka ba, a'a in ka ruwaita haka akwai hadari, yana da diraya. Me dirayan wannan riwaya din? Sai suka tambayi imam, yace amma qauli imamani
amma da nice Abubakar da Umar imamai ne biyu fa huwa ishara ila qawlihi ta'ala nuni ne ga fadar Allah waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar yace ai Allah ya ce na sanya su su zamo a'imma masu kira zuwa wuta to da nice su imamai biyu ne ina nufin imamai masu kira zuwa wuta wannan shine dirayan wannan riwaya ta abin da yasa imam ya kiraye Abubakar da Umar imamani yana nufin waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar yace wa amma qawli adilani da nace adilani wanda zahiri yana nufin adilai biyu yace li annahuma adala anil haq na kira su adilan ma'ana ba adalci ne yana nufin karkatattu ne sun karkace daga gaskiya a kamar fadar Allah ثم الذين كفروا بربهم يعدلون Allah ya sanan wai su kafirta game da merenon su suna karkacewa kenan da nace musu adilani ba ina nufin adilai ba wa'in a ina nufin karkatattu ne dan sun karkacewa Allah sai yake cewa wa amma qauli qasidani amma da nace musu adilai biyu wanda qisdi ana nufin adalci a zahiri magana ce mai harshe biyu yace na faɗi haka ne daga faɗan Allah azza wa jalla wa ammal qasitun fa kanu li jahannama khatara da Allah ke cewa ammal qasitun sun zamo azalimai sun kasance kirarwa ga wutar jahannama yace wa hum ahlus sifin wa man hadha hazawihim sune irin mutanen sifin suka yaki imamu ali da wa'anda suka dabrance su to da nace musu qasidan ina nufin su azzalimai ne abinda nake nufi kenan wannan shine dirayan wannan riwaya din yace amma qauli kana alal haq da nace sun zamo akan gaskiya yace ina nufi ne faqada kaziba wajadala alal haq lalle sun yi ƙarya su biyu kuma sun yi jayayya akan gaskiya ta Ali ibn Abi Talib wa mata ala tilq sun mutu akan wannan jayayya al-mukazziba min ghairi ruju'in basu dawo ba wala tauba basu tuba ba dan haka ni ambace su ni kira su da cewa su qasidai sun zamo akan gaskiya ma'ana saman gaskiya suka hau suka danne ta shine abin da nake nufi sai ma muke cewa wa amma rahmatullahi amma da nace suna cikin rahama Allah ran kiyama ai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya annabin rahama ba mu aiko ka ba kai annabin rahama face sai dan ka zan rahama ga talikai wa huwa alaihi yawm al qiyama yaqtasu minhuma bil azab yace dan haka ran kiyama manzan Allah zai musu kissa zai musu hukunci kisasi da azaba Allah wannan riwayan yazo a cikin nafahatul lahut na muhaqiqul karaki da biharul anwar duk sun zo da dan bambanci kadan amma ni na kalo wannan ne a cikin murshidul khawas wanda yake nuna mana akwai riwayoyi wa'inda suke zuwa ta wata fuska wanda in ka dauke su a mahangan riwaya za su baka wata ma'ana daban amma in ka kuma madiraya ma'anan su daban kamar wannan riwayan wanda a zahirin riwaya Imam Jabir Sadiq alayhi salam ya yabi Abubakar ya kira su adilai biyu ya kira su imamai biyu adilai biyu qasidani kana alal haqi wa mata alayhi marhama yawm alqiyama zahirin ruwaya ya yabi su amma adiraya su kan su yayi zagin su yayi gaba dai a bisa tauri yayi wannan magana to yana yiwuwa wancan maganan ma abin da Murtada al-Ami yake nufi yayi ta ne a bisa ta irin wannan fuska amma kaman yadda yake cewa akan kaddara abin da yake bayyuwa ba abin da bayyuwa bane amma riwayan gaba dai asasan ƙarya ne an dangana ta ne ga Imam Jafar Sadiq sallallahu alaihi saboda haka wannan riwaya ko kuma wannan abubuwan da kike rubuci a wurare da yawa duk inda ka duba a turasi din Shi'a zaka ga ana rubuta
cewa jika ne ga Abubakar riwaya ce marduriya, riwaya ce wadda take ƙarya ne, ba ta asili bace, riwaya ce wadda aka danganawa Jafaru Sadiq sallallahu alaihi. Anan zan daka taqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum, inna qawli tazkira faman sha'a tazalla rabbi sabila. Ahukum fil islam isma'i ila garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur ila liqal jadi ya bab rasulillah. Sai mun hade da ku wani zamanin daban insha Allah.